Da fatan kayi min zane na. Ina na goge hotonki. Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi. Ka goge? To me zan yi da shi? Shi kadai ne da ni fa akan me zaka goge min hotona? Zan tsaya ina kallon ki ne? Aikin banza aikin wafi. A haka zaka kare ba zaka taba ci gaba ba. Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke yar mahaukata ce. Ha, kai me haka? To idan ka ƙara kiran wannan namba sai na ci maka mutunci. Banza shashasha ba gidaje. Matan nan barkanta ta bada namba ta ce in ka zo ka kira ta. Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiya. Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci. Kai? To wallahi ba zan kyale shi ba, mama ba ni wayar. To me zaki masa? Igiyar so labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar so. Ko da wannan yare ta karkin ka, da Allah ka daga. Wallahi sai na daga. To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layi sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai jaki. To Allah sa dai mama ta aure bace. To sai me zai faru? Hakan yana nuna hakin ƙara kiransa kenan ko? A'a ba nan masa bace. Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta. Wallahi ba yarinyar nan za ta raina ni. To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi? Igiyar so labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji inda allura take kokarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara ta ina za a kare. Igiyar so, igiyar so. To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan. Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane. Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce. Igiyar so a wannan tasha ta ta House Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu rika kawo muku wannan shiri misalin karfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar so mashirin shirin da kuma bada umarni. Rayuwar talaka, rayuwar talaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Husna, ni zaki wa haka? Kai zan yi wa haka ko za ka rama ni? Da ni kake zancen. Kai, wannan rayuwa. Ka duba ka kwanan ba tare 600, kwanan shinkafa 1600. To wai daga mu ne ko daga shugabannin kasan mu ne? Tambayar da nake so ma amma yanzu kenan. Ai wannan rayuwa da nake ga muku. Rayuwar talaka. Da laifin shugabannin mu. Rayuwar talaka. Mun saki hanyar Allah. Za ga wasu da yawa ba sa karanta Qur'ani ma yadda ya kamata. Gobe ba ka samu ba. Ka gani nan? Wannan na jima wanda ɗauko Qur'ani ya ce na buɗe na kai. Rayuwar talaka. Ni duniya hakanan take sai mu dadduwa. Duniya kenan yau da gobe ta Allah ce. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka su zuwa. Lafiya. Balele. Da na ga cikin ka duka jike da ruwa. Tanimu kenan. Dan Allah barin tambaye ka. Ina jin ka. Wai kai matarka tana muzanta ma kuwa? Saboda mai ka faɗi wannan maganar. Saboda ni matar tawa tana muzanta min bala'in yau daban na gobe daban. To ko dan ta ga arzikin ka ya kare, yasa take maka haka? Ni ma na yi tunanin haka. Kana so ka ce wannan ruwan jikin ka bai ta zuwa maka? Ƙwarai ma kuwa, saboda matan nan ta na kasa gane me take ne. To amma malam Balele zan baka shawara. Ci gaba da hakuri, wata gaskiya labari. To shikenan. Nagode. To Allah ya samu dace. Amin. To shikenan. Baran tashin fama. To nagode. Rayuwar talaka, rayuwar talaka, rayuwar
ina da buƙatan ka sake ni domin na fita daga cikin gidanka dan zamana da kai babu abin da kake tsinana mu. Haba Husna, yanzu sunan na ma ba za ki saya ba sai ki dinga faɗar sunana tsage-tsage haka Husna. Haka ne ra'ayin kuɗi kuma ba za ka sa ni na canza. Maganar saki da kika yi ba zan sake ki ba sai da duk abin da za ki yi. Kai da Allah da wallahi tallahi idan baka sake ni ba ko ka tattaro bala'i ka daura wa kanka. Husna, ki sani aljanna ki tana karkashin kafata sai na daga zaki shiga. Wallahi tallahi ki bi a hankali idan ba haka ba duniya sai ta koya miki hankali. A haiye to aini duniya ta dade da koya min hankali sai da gashi na auri matsiyaci irin ka. Sarkin rashin zuciya ka zo sai wani hamma kake baka kawo ba bare ai. Kin ga ban tambaye ki ina abinci ba ballantana ki ga mu wannan magana. Yaushe rabon ma da ka abinci cikin gidan nan ballantana a yau shekara guda kenan ka samu ba. Wake talauci kane da arziki na da na aure ki daga auren ki na tsiya. Daga aure na? Daga aure na? kenan yau da gobe ta Allah ce talaka